Allah gata na ina fito da ikon Allah sakon gaggawa General Buhari lallai ba haka mun kai da kai ba ni ban gane ba wai muna demokirasi ne ko muna demokirasi ko demokirasi ni hankali na ya tashi mulkin Najeriya ta tsinke maka General ka sauka sakon gaggawa daga General Buhari sakon gaggawa ga shugaba General ka ce za ka kawo canji domin talakawa su yi walwala amma yau an wayi gari a mulkin ka yau ga talauci ga yunwa ko ina ga rashin aiki ko ina ga rashin kiwon lafiya ma education sector ya zame zero a zamanin ka wutan lantarki to sai dai a ce mata apology cin hanci da rashawa tai kamari a mulkin ka janar komai ya lalace kowa ya gane ka kasa general ka sauka sakon gaggawa ga janar Buhari sakon gaggawa yau akan idanka ana yaki da zizar yaki yau akan idanka Fulani na kashe mutane yau akan idanka babu haramun suna bala'i an sace 'yan matan Chibok ba mu hushe ba yanzu kuma an sace 'yan matan da wayo Allah liya wayo an ki a sake liya sharubu wai dan take musulunta kuma ban ji an dau mataki ba dauka ba 'yan Najeriya kowa yana koka cewa in dai ka kasa General dan Allah ka sauka sakon gaggawa ga General Buhari sakon gaggawa ga shugaban tarin kaya you again man sake kama shi ne sarki yana niyan barin gari wai za shi Niger duk kuka da shi abun naka ya zama raini hankali kwarai sarki kai waje da shi kuma yi bulala in ya ga dama ma yayi gaba da Niger waye kuma wannan ne wai tuba nake sarki dan Allah a taimaka ƴaƴana suna wahala ƴaƴan naka nawa ne kamar nawaye ka taba zuwa fada da sarki ƴaƴana tara ne kawai ranka dade amma akwai ɗaya a hannu lalle ka san kan tsiya an ce maka na charity organization ne ba ni wuri a wannan zafin canjin kana haihuwa anyhow ni kaina ƴaƴan nawa ne ga mai tafi waje da shi kai yaya ne waye kuma haka sarki ya Allah ya biya sarki ka gane ko to ni ga sarki akwai dan masala ne fa to ka san a matsayin mu na gayu a gari ya kamata muna dan samun canji na ce bari dan ko zan samu 100 saboda dan shashi a gari harkan shashewa sarki a tara yaro bana son iya shegi yawa in kana ji kai dan zamani ne to kai karo da sarki mai zamani sau mai zamani irin ku ne kuke sa baba Buhari ke kiran matasa lazy youth ko ga masa sarkin dogare a gaggauta fitar da shi a mai bulala daidai abin da ya roka na 100 wayo Allah na shiga abin da kun sarki kai da kake kyautar miliyoyi ka zo ka koma kyautar dubai yanzu har da duka da bari ka faruwa na hatara adawa yawa kar ku daga mu hankali da dauki matakan gaggawa na ga mu canjin nan ta shafi kowa kai har shi mai canjin ma ta shafe shi wai hukumanta mun tuba sarikin waka lalle kafi mu gaskiya zaki wannan canjin ta zama serious ko mu ce ta zama dangerous domin ta wuce biki ya ful mu ma yau mun turanci to sakon gaggawa ga General Buhari sakon gaggawa ga shugaban